Prime Minister Yoshihide Suga na Japan ya ce gwamnati ta ɗauki gagarumin matakin kare muhalli cikin shekaru 30 masu zuwa, nan da shekara ta 2050 zuwa makamashin da babu iska mai guba. Prime Minister Yoshihide Suga na ƙasar Japan ya ƙayyade lokacin zuwa shekara ta 2050 ne, cewa za ta daina fitar da iska mai gurɓata muhalli da ke nuna irin burin da ƙasar ta saka a gaba na inganta makamashi da daƙile matsalar sauyin yanayi. Isa Sani Randawa, Duniyar Labarai. Ku zo mu leƙa Gafai Restaurant don mu sai abinci cikin sauki, abincin nasu sauki ga tsafta dandanan sa mai gamsarwa. Gafai Restaurant shahararren gidan abinci kuma lamba 1 a birnin Katsina sun kware ta fannin girke-girke masu ɗanɗano mai gamsarwa. Idan kuwa ana maganar tsafta da daɗin abinci ai kuwa ga Gafai Restaurant magana ta ƙare, domin kuwa daɗi da sauƙin farashin abincin su yasa dubban dubatar jama'a gangami da datifin zuwa cin abinci a Gafai Restaurant. Suna da kalolin abinci irin su fried rice, jollof rice, white rice, farfesun 'yan ciki, farfesun kifi, dage-dage da naman kaza, tuwon shinkafa, tuwon samon bita, salad, chips, sakwara da sauran nau'ikan abinci kala-kala cikin farashi mai sauki da rahusa. Gafai Restaurant na nan kusa da ofishin MTN da ke kofar Kaura Katsina. Ga kuma lambar wayar su kamar haka: 0800-3433-0108. Gafai Restaurant, gidan abinci daidai da zamani.